rashin kina kasa juna. Kin koya min soyayya akan kira su ce ke ce gadin idaniya masarautar zuciya ke ce na baiwa kin biya sauti na muryarki shi ke karin lafiya labarin zan bada sunan ki ne halayiya ta farfasa zucike layo rashin gabar kauna soyayya ya sa ido kwalla mai suna ta bar ni ina zan sa kaina soyayya ya sa ido kwalla mai suna ta bar ni ina zan sa kaina. Da soyayya na saba na kasa canjawa jinina da naki mure guda suke haɗuwa ta ko'ina sunanki ne da ke nishakuwa a zuciya na saki ba wacce zan barwa gani a yau cikin damuwa na kasa yin nasuwa wacce na kewa soyayya an ɗauke ta yamuwa wani yawan agaji ya nema mai suna ya nema mai suna soyayya ya sa ido kwalla mai suna ta bar ni ina zan sa kaina soyayya ya sa ido kwalla mai suna ta